السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kamar yadda muka alƙawarta cewa yau insha Allah za mu gabatar da darasi na musamman game da abin da ya shafi ciwon zina. Zina ciwo ne. Ibn al-Qayyim yake cewa duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu ciwon da yafi wahalar warkewa irin zina. Yace duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu wani ciwo da yake da wahalar warkewa irin ciwon zina, kuma babu wata cuta da take fatattaka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin zina. Zina ciwo ne. A cikin suratul ahzab Allah ya ce ya nisa annabi, ya nisa an لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. الله يتي يا نساء النبي يا كومات النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يتي لستن كأحد من النساء مسأينكو بعد ذلك da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya ba. Ini takaitun Allah ta amma in kun kiyaye dokokin Allah. Ai kun ga matar annabi Nuhu, matar annabi Nuhu da bata kiyaye dokokin Allah ba ana ta shiga wuta. Allah yace lastunnaka ahadin minan nisa'i, matsayinku ba ɗaya bane da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya. Allah yace ini takaitun amma in kun tsare tsoron Allah. Fala takdu'na bil qawli, kar ku dinga reraye zancen ku in za ku yi magana. Allah ya ce kar ku dinga reraye maganar ku. Fa yaqma allazi fi qalbihi maradun, har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani. Wa kenan magana mata. Allah ya ce fala takdu'na bil qawli, kar ku dinga reraye sautin ku, kar ku dinga rangwadi da maganan ku. Yayin da kuke magana da mazajin da ba naku ba, me ye dalili? Allah ya ce liyaqko fayatma allazi fi qalbihi maradun, Allah ya ce har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani ko zai samu dama ne. Allah ya ce to kar ku buɗe wannan kofa. Ibn al-Qayyim ya ce babu wata cuta da take ɗaiɗaita al'umma kamar cutar zina. Cutar zina, hatsarin zina ya shafi yara, hatsarin zina ya shafi tsoffi, hatsarin zina ya shafi maza, hatsarin zina ya shafi mata, hatsarin zina ce zina ce da mutane suke yi jama'a, ya shafi dabbobi da ba mutane ba. Babu wanda zai dauki zina a matsayin sana'a salon rayuwa sai wanda ya yanke alaka tsakanin shi da wanda ya halicce shi. Babu wanda zai dauki zina a matsayin salo sai wanda ya yanke alaka tsakaninsa da Allah. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi, yace ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya rasulullah ayyu dhanbi a'zamu inda lahi, yace nace ya manzon Allah a duk laifuffukan da ake yi wa Allah wani laifi ne yafi girman zunubi a wajen Allah? Qala sai annabi ya ce an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halicce ka shi kadansa. Qultu inna dhalika la'azim, Abdullahi dan Mas'ud yace nace tabbas wannan babban al'amari ne. Qultu yace sai na saki cewa manzon Allah, thumma ayyu, sai wani laifi ya biyo bayan shirka da Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an taqtula waladaka takafu an yata'ama ma'aka, shine ka kashe danka don gudun kar ya ci abinci tare da kai a rayuwa, ka kashe danka don kar ka dauki dawainiyar danka. Annabi da yazo kwatancin sai ya kwatanta
manta da kisan da domin a bisa al'ada ko ƴan fashi da makami da suke kashe-kashen jama'a su karbi dukiyansu suna dauko dukiyar ne su kawo wa matansu da ƴaƴansu wannan kuma akan maslaharsa sai ya kashe dan sa to kaga duk duniya ba wanda ba zai kashe ba ko annabin Allah ne qultu Abdullahi dan Mas'ud yace sai na sake cewa manzon Allah thumma ayyu sai me manzon Allah fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi sai yace antuzaniya halilatu jarika kai zina da matar makwabcinka duk laifin da zaka yi wa Allah a musulunci idan ba shirka da Allah bane idan ba ran wani musulmi ka kashe ba ba laifin da zaka yi wa Allah a cikin laifinka ya kai kamar kai zina a musulunci duk laifin da zaka yi wa Allah idan ba shirka da Allah bane idan ba kisan kai kai ba babu wani laifi da musulunci ya ambata wanda girmansa da muninsa ya kai kamar kai zina a musulunci ƴan uwa zina babu kyau ku guji zina babu kyau ku guji zina mata ku ji tsoron Allah ku guji zina fatattaka al'umma yake fatattaka wanda in ba Allah ne ya kawo mata dauki ba wallahi ba ta sake samun kanta a cikin warwara har abada haka annabi ya faɗa fa inna awwala fitnati bani isra'il kanat fi nisa abinda ya fara daidaita bani isra'ila karshe sai da takaima ga nasosi cikin alqur'ani ta kota ina Allah ya tsine musu albarka annabi ya ce farkon fitnansu zinace suka fara annabi ya ce kayi zina da matar makwabcinka abdullahi dan mas'ud ya ce fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqaha Allah sai ya saukar da ayoyi a cikin alqur'ani don gaskata manzonsa akan wannan fatawa da ya bayar alaihi salatu wassalam Allah sai ya ce wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafs allati harrama allahu illa bil haqqi wa la yadhnun wa man yaf'al dhalika yalqa asama Allah yace ibadur rahman bayin Allah mai rahama wanda suka yadda Allah shine ubangijinsu Allah kadai zasu bauta babu abokin tarayya Allah yace la yad'una ma allahi ilahan akhar ba sa shirka da Allah ba sa bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban koma bayan Allah Allah yace ba sa shirka da Allah wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqqi sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba kun ga ba sa kisan kai Allah yace wala yaznun kuma ba su zina kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada fatawa a wannan hadisin haka ayar alqur'ani tazo Abdullahi dan Mas'ud yace Allah sai ya gaskata manzonsa akan fatawa da ya bani wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar Allah yace nagartattun bayin Allah Allah yace ba su shirka da Allah wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqqi sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ba tare da haƙƙi ba Allah sai yace wala yaznun Allah yace kuma ba su zina wa man yaf'al dhalika Allah yace duk wanda ya aikata wancananka ma'ana ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka ko da yayin shirka da Allah ko yayin kisan kai ko ya aikata zina Allah yace yalqa asama zai gamu da masifu da za su addabe shi wa man yaf'al dhalika Allah yace duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka yalqa asama Allah yace zai gamu da masifu da za su addabe shi jama'a zakuci wallahi babu wanda zai dauki zina yayinsa ba rayuwa ba har mutuwa wallahi ba zai mutu mutuwan alkhairi wallahi har barin duniya ba zai bar duniya a sa'a ba mazinaci bai kyakkyawan karshe yalka asaman Allah ce zai gamu da masifu za su addabe shi za su dabaibaye shi yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah
قبله العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. الله يتي كما إذا أني تاشن القيامة ذا أنين كاميش عذابا ويخلد فيه مهانا ذي دوما أتكيوم ونر عذابا أتكيوم ونرقنشي نقسقنشي zina jama'a muninta ya wuce duk yadda mutane suke tsammani alaji kaga uwa uwa da matsayin da uwa take da shi akan da bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu mai haƙƙi akan mutum kamar uwarsa ka san matsayin dalilin da yasa uwa ta san wannan matsayin abinda ya ba mu uwa wannan kujerar ba wai zallan nono ta shayar da kanta bane an ramma za ta iya aihuwansa yau ta mutu wata ta shayar da shi zai yi ko zai ba wankin kashinsa bane wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta dauki dawainiyarsa har ya zama gida zai yi ko bazai yi ba ba goyonsa bane ba goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta goye shi har ya zama gida matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine hakuri da ta yi ta aiki ka a gidan aure wannan kujerar duk duniya babu wanda yake tsauna maka haka hakuri da ta yi ta aife ka a gidan aure wannan shine matsayi na kololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka don me kai baka yi zubi da yar wani idan dai wannan gatan yasa a kasuwa kake alfahari in dai wannan gatan yasa a ofishin ka kake alfahari in dai wannan gatan yasa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana don me zaka zina da yawa ne don me ita zaka tauye mata wannan dama matsayin uwa shine hakuri da tayi ta aife ka a gidan aure ba zina tayi ta aife ka ba inda zina tayi ta aife ka da ta tozarta ka har abada mallan wata kin lokacin da ta aife ka baban ka ma dukan take tayi hakuri ta aife ka a gidan aure ba abinda zaka biya uwar shi don me kai zaka dinga bin ƴaƴan mutane kana zina da abinda aka maka na gata a gidanku kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan ƴaƴanta su samu wannan falala matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure malam lokacin da ta dauke ciki wata ilko abincin da za ta ci a gidan babanka babu kai baka sani ba haka ta yi hakuri ta daure ta aife ka yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan kai ɗan gidan ware ne inda zina ta yi ta aife ka da ta bata maka record duk wanda kaga yana harkar zinace zinace so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan bacin zuciya ya jefa su a cikin wannan dan shi yasa idan ka dubi alqur'ani yadda Allah yayi mu'amala da mazinata ya sha bamban da yadda yayi mu'amala da kowane mai laifi duk hukunci a Qur'ani idan Allah yazo zai nasu zai shafe wani hukunci a canza da wani hukunci to zaka samu galibi wanda aka shafe wanda za a kawo ya fi shi sauki satin da ya wuce ai mun karanta ta kaba da shekara guda Allah yace kowace mace ta yi sai aka shafe aka mai da shi wata hudu da kwana goma to mazinaci shi da aka shafe na shi kara azaba akai akai a farkon al'amari idan an kama mazinaci ko aka kama mazinaciya ko aka kama mazinaci da mazinaciya hukuncin da Allah ya musu shine a kama su a nemi daki a kule su Allah ya ce kar ku bude su sai ran da suka kwanta dama Allahu akbar Allah ya san mazinaci idan aka kama mutum mazinaci farkon hukunci a musulunci da Allah ya yi yace ku kama ta ku kule ta idan babanta bai da lafiya bai halatta a bude ta ta je ta duba shi in kaninta bai da lafiya bai halatta a bude ta ta je ta duba shi ba duk matsayin zumunci a duniya Allah ya ce ku kule ta kar ku yadda ku sake ta Allah ya ce sai ta mutu shi Allah ya san dalilin yasa ya ce a kule su
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما walati atina alfahishata min nisaikum Allah yace wadanda suke zakke ma alfasha daga cikin matanku ma'ana wadanda suke zuwa su aikata na daga cikin matanku fastashidu alayhinna arba'atan minkum Allah yace to ku nemi shaidu hudu ku kafa akan tabbatar da cewa sun yi zina dama shaidun zina shaidu ne guda uku fa in shaidu Allah yace idan shaidun nan suka tabbatar da cewa an kama wadannan matan sun yi zina fa amsikuhunna fil buyuti Allah yace ku tsare su a cikin gida hatta yatawaffahunna al mautu har sai mutuwa ta zo ta dauke su aw yaj'ala Allahu lahunna sabila ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hukunci ba wannan ba Allah yace ku kama su ku kule su kar ku bar shi yawo a cikin gari walladhani ya'tiyani hamikum walladhani ay azani wasaniya Allah ce da mazinaci wanda suke zakke wa zina a kama su fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su ku ɗebi ruwan kwatani ku kwana su ku tsarta musu yawo fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su babu inda Allah ya zo magana akan mazinaci ka samu sauki akan maganar sa fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su jama'a duk abinda aka ma mazinaci duk abinda al'umma ta ma mazinaci wallahi ba ta rama abinda ya mata ba duk abinda aka ma mazinaci wallahi ba a rama abinda ya ma al'umma ba idan aka kama mazinaci yayi zina aka kama mazinaci ya tayi zina malam duk abinda aka musu wallahi ba ku rama abinda suka muku ba da Allah ya zo shafe wannan hukuncin sai ya shafe da na cikin suratul nur azaniyatu wazani fajru kullu wahidin minhumma mi'ata jalla wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhadu 'adhabuhuma dha'ifatun minal mu'minin Abdullahi dan Abbas yace muna zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga ce mana khuzu anni kad ja'ala Allahu lahunna sabila dama a can Allah yace hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila annabi sai yace to ga hukunci ku zo ku karba akan mazinata kad ja'ala Allahu lahunna sabila Allah ya bar da wani sabon hukunci zaniyatu wazani Allah yace mazinaciya da mazinaci sai aka fara da mazinaciya domin mazinaciya ita ce ummul khaba'is ta mace akan abin da ya shafi zina fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda Allah yace fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda minhuma mi'ata jalda Allah yace ku bulale kowani daya daga cikin su bulala dai annabi yace wannan shine hukunci na waɗanda ba su yi aure ba domin da yace khuzu anni kad ja'ala Allahu lahunna sabila sai yace albikru bilbikri jaldu mi'a wa tagribu sana wa thayyibu bithayyibi jaldu mi'a war rajm annabi yace wanda bai taba aure ba da wacce bata taba aure ba idan sun yi zina a musu bulala ɗari ɗari a kuma sa su a kurkuku na shekara ɗaya wacce ta taɓa aure da wadda ya taɓa aure a yi musu bulala ɗari tukuna a jefe su bar duniya
jama'a lokacin da za a yi hukuncin Allah sai ya ce wala ta'khudhukum bima ra'fatun fi dinillahi Allah ce kar tausayin su ya kama ku a cikin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama wala ta'khudhukum bima ra'fatun fi dinillahi Allah ya ce kar ku yadda tausayin su ya kama ku a duk da an jefe su Allah ya ce sun sha da ku sun sha da ku wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir Allah ya ce kar ku yadda tausayin su ya kama ku lokacin da ake bulale su ko lokacin da ake jefe su Allah ya ce in dai addini musulunci kuke yi in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama wal yashad azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin sannan a samu wayansu yanki na mu'minai jama'a daga cikin mu'minai ayi gangami Allah ya ce a zo a ga yadda za a bulale su ko kuma yadda za a jefe su in kuma muna fahimta banda mazinaci ba wanda Allah ya taba mishi wannan hukunci duk abin da za a kashi ko za a yanka annabi ya ce a wasa wukar da kyau a yanka shi maza maza domin a hutar da shi mazinaci Allah ya ce a jefe shi rami za a je a tona a zura shi a ramin sai a dade shi rabinsa na bisne rabinsa na waje sai shugaba ya ayyana waɗanda za su jefe shi sauran jama'an gari sai su yi dandaso a zo ana kallonsa ana jifa idan wani ya jefa sai ya fasa mishi ido sai tausayinsa ya kama ka Allah ce kai ma taka za ta same ka a ranar alkiyama mana ka koma ka yi tadabburin alkur'ani ka tuna yadda Allah yake arrahmanur rahim kyan wafi wata ta yi sardiyar mutuwanta Allah ya kai mata mutu ka duba tausayi na Allah wani mutum ne aka ce a jefe shi an fasa mishi ido ko an fasa mai fiska ko an fasa mai hanci da dutse sai tausayinsa ya kama ka Allah ya ce kai ma kai mishi laifi tausayinsa zai kama ka ne don baka san me yake muku a cikin environment din ku jama'a muna fahimta kar tausayinsu ya kama ku idan an zo ana jefe mazinaci idan da za a jefa a jefa a jefa a jefa har can shike ne sai ya kwanta kamar ya mutu idan aka zo za a cire shi sai aka ga ya motsa to ba cire shi za a yi a bar shi karasa ba duwatsu za a sake diba a cigaba da jefa sai ya karasa ko hannunsa ya motsa duwatsu za a sake komawa a diba a yi ta jifarsa har sai ya bar duniya jama'a wannan hukunci kawai da Allah ya yi mu wannan ku kun san ba karamin fajiri bane ba karamin fajiri bane malam ba fazina ba ba fazina ba kazafi wani ya jefi wata da zina wani ya jefi wani da zina sai aka dauko labarin aka kawo muku sai kuka yada shi kuka tattauna wannan kazafin kuma kuka watsa shi Allah ya ce a cikin ku kowa a mai bulala 80 kai ka san dalili wannan yarinya da kuke maganan zina a gefen nan ta dinne muku dadi uwar wasu ce wannan maganan ku zai iya hana ƴaƴan da suke wa a cikin gari zai hana ƴaƴanta suke wa a cikin gari Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi kar tausayinsu ya kama ku cikin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa laysa adharukuma ta'ifatun min almu'minin Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa uku Allah ya hada musu abu na farko ya ce a jefe su mafi munin kisa daga cikin kisa da za a yi wuta na biyu ya ce kar tausayinsu ya kama ku na uku yace yadda suka buye suka yi dinan a gayyaci jama'a kowa ya hukunci babu wanda da aka zo mishi haddi Allah ya ce a hada mishi wannan hukunci abu na farko kar a ji tausayinsa
abu na biyu a tara jama'a su ga haddin abu na uku kar kuma tausayin kowa ya kama shi zina jama'a hadarinta yafi kowani irin hadarin laifi a cikin al'umma shi yasa da Allah ya zo a cikin alqur'ani sai ya ce wala taqrabu zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatahu wa sa'a sabila Allah ya ce wala taqrabu zina kar ku kusanci zina ba cewa yayi ba kar ku yi zina hanyar da zaka yi kiliya da zina Allah ya ce kar ka yi shi da yayi ka shi yake baka wannan shawara shi yake baka wannan umurni wala taqrabu zina Allah ya ce kar ku kusanci zina ba kar ku yi zina ba inda za a samu barbashin zina Allah ya ce kar ku yi kusa da wannan wajen innahu kana fahishatan wa sa'a sabila Allah ya ce zina alfashati Allah ya ce hanya ce mai muni ya munana a ce rayuwar mutum tafarki ne na zina tafarkin yayi muni nasiha zuwa ga mazinata masu bin ƴaƴan jama'a ko matan mutane ku ji tsoron Allah ku tuna alaƙar ku da wanda ya halicce ku ku tuna wannan abun Allah ba shi ku tuna in ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba idan ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba idan ba ku bi Allah ba Allah ba zai bi ku ba ku ji tsoron Allah ku tuna tsayuwar ku a gaban Allah ku tuna matsayin amanar Allah na al'ummar manzon Allah akan ku mazinaci abu na farko da yake shine wani environment ne wani society ne wata al'umma ce yake so ya durkusar da ita kasa babu walakanci mafi muni da zaka ma dan adam a duniya kamar kai zina da uwarsa malan da a shigo gidanku ana maka jaji waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka wanda a shigo gidan ana maka jaje uwarka ta mutu ya bi ko bai zuwa ta yaya zaka amsa wannan gaisuwa da a shigo gidanka ana maka jaje waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka wanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu ba walakanci a duniyar zaka walakanta mutum kamar kai zina da uwarsa ba walakanci mafi muni da zaka ma dan adam kamar kai zina da ƴarsa babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar kai zina da matarsa duk wanda kai zina da ita a duniya ɗayan ukun nan kai wani mutum ne zai rayu wata kila mai anguwa ne wata kila malami ne wata kila mai kuɗi ne wata kila mutumin kirki ne bawan Allah a tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa ko kai zina da ƴarsa ko kai zina da matarsa ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke da matan aure suke malan katina ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka ran da matar aure zanin da za ta cire ɗin wani ne ya saya mata shi yake ba ta magani shi yake kai ta asibiti in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka wani zira da matar aure yake a hadisin muslim annabi ya ce wanda ya yi zina da matar aure idan an je an tsaya a filin alkiyama bayan an mai hisabi an tara ayyukansa na lada da na sharri sai a kira mijin matar a ce mishi wane ya yi zina da matarka ga ladansa ka ɗebi abin da ya maka ka bar abin da ya maka annabi sai juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi jama'a mun fahimta to wani zinan da matar aure yake ku tuna cin amanar al'umma da kuke ku tuna irin bata
tsako da kuke yi a tsakanin al'ummar wannan yarinyan wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan malan durran da ta tina ta taba zina yau tana da yaya da jikoki wallahi ce ta ji kamar ta kesta makaranta wuta.